Salamu alaikum jama'a. Ni ne Bayas Baban Ƙarya, wanda kuka ne daga Baban Ƙarya wasu TV. Allah jama'a magana da nake so ne a nan gurin. Ne jan hankali nake son na yi ga ɗan uwana musulmai na ƙasar Najeriya gabaki ɗaya. Jama'a ku duba da muke ciki dan Allah. Wani tsadar rayuwa ina za mu je da haka dan Allah. Ku duba fa jama'a yadda muke shan wahala muke shan bakar wahala. Ana kusa da ka ba bakin komai ba. Bawan Allah mutum ɗaya ne fito Kano yake taimaka mana kuma shi ma sai wake a ga murƙushe shi. Shine mutum da abba gida Allah ya ƙara ma lafiya. In Allah da sai ka fa haka. Da yadda annabi Muhammad sai ka fa haka. Dan Allah jama'a wannan abin da muke mu cigaba da addu'a Allah ne kadai zai ci mu kan wannan abu kuma ga azumi yana towa jama'a. Insha Allah ba za mu sha wahala cikin wannan wahalar rayuwa da muke ciki ba. In Allah ya yarda. Jama'a mu duba wannan abin dan Allah mu tayi tsaye. Mu ringa roƙon Allah dan Allah sallar daren da ake tayar dan Allah mu ringa tayi mana sallar daren nan. Dan Allah mu tayi mu ringa yi. Jama'a wannan bala'in fa yayi yawa jama'a. Wannan abu ne da sai a ringa gaya wa Allah. A tashi a ringa gaya wa Allah jama'a dan Allah mu daure wannan abin da yake faruwa mu daure mu ringa gaya wa Allah kuma Allah ma yana gani kuma Allah ya san da mu Allah zai ji kukan mu dama an ce Allah maji roƙon bawa ne to dan Allah mu tashi mu daure mu ringa wannan abu jama'a Allah ya sa mu dace Allah ya taimaka mu da wannan